kashi me ke faruwa a Togo aka ba ɗalibai damar shan sigara a aji. Wata jarida mai taken Niyya ta rawaito cewa an ba ɗalibai a ƙasar Togo damar shan sigara a aji. Wannan ya biyo baya ne sakamakon masana kimiyya a ƙasar da suka ce hakan yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa ga ɗalibai. Dai wannan jarida mai suna Niyya an ga tana dauke da wannan labari na al'ajabi wanda aka ga a jiki an rubuta an ba ɗalibai damar zukar sigara a aji. Ina roƙonka da in wannan ne karanka na farko a wannan tasha da ka danna subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.